korafi komai akwai lokaci mata idan har da rai a san ni tilas ku shagara. Tofa dandara hayya sama mata dandara dandara hayya sama mata dandara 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 hayya kai. Tofa akwai lokaci na ce gobar korafe ku dauda na gana haƙuri hakan zayafe ku taka sannu karai mun kazzafi a ce ni na sa mata kuke yada dan kwali. Tofa dandara hayya sama mata ashe lokaci mata ke wata nabi ranar ta kuce ina gulma na tsegumi wace ce kuce dan hausa na gargade wace za ta so ranar ta ayyo biki lami. Tofa dandara hayya sama mata idan za ku ja magana ba zan bi ku ba idan na bar ku a gari ba ji ni ba kai domin salon naku nake ba wai nasu ba idan babu ku dan hausa ba zan ji daɗi ba. Tofa dandara hayya sama mata sirrip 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 sirrin daka maza maza bai rawa haka maza maza bai tabu haka maza sai kai juyi haka maza maza karkata ka fada hayya kai hayya kai. Tofa dandara hayya sama mata mata na ya alkawari ba zan bar ku ba fade ba cikawa ni ba zan yi shi ba idan za ku jura rawa ba zan tashi ba matan nahiyar mu na sana ba a bi ku kwalli ba. Tofa dandara hayya sama mata ashe korafin da kuke akwai sannare na ce ku daina mamar ku tai tanade ta zage dan sai ku yabe ta za ta ji daɗi gara ta yi gara mata ku bar nuna gaggawa. Tofa dandara hayya sama mata barewa ba ta yi gudu dan ta rarrafa ba motar ka alfa ka san ba zan hauta ba idan ba ka so na ne